Hello friends, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ana tasha ta mai albarka wato Arewa Tech Tube. Ni ne naku Alkurum DJ Umar Wabi. Ina yi kuma fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Allah ubangiji ya sada mu da alkhairi wannan rana baki daya. Kamar yadda kuka gani a title na bidiyon na wannan bidiyon ba komai bane yasa na fito na wannan bidiyon. Sai duk na sanar da mu cewa MTN sun canja code nasu, sun canja code na checking balance da sauran abubuwan nasu, new service nasu. Kai tsaye idan kana amfani da MTN zan nuna mana yadda za ku yi amfani da wannan new code nasu da suka canja. Kuma wannan code da suka canja ba wai daga su bane, asali daga hukumar kula da layuka ne na Najeriya suka canja wannan code din. Shine ana kiran shi da general code. Wannan code za ka yi amfani da shi ko a MTN ko Airtel ko Etisalat ko Glo, duk a layin da kake da shi a wannan Najeriya namu, za ka yi amfani da wannan code din kai tsaye domin ka yi duk abun da kake bukata a layinka, kama daga saka kati, duba data da sauransu da sauran abubuwa. Kai tsaye kafin mu je ga bidiyon namu nuna mana yadda za ku yi amfani da wannan code din, new code nasu da suka sake yi. Ina mai roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Ina mai roƙon kuma in za ku duba a ƙasan wannan channel na, in har kana kallon wannan bidiyo za ka ga na buɗe wani channel guda biyu, DJ Umar Wabi TV da kuma Arewa da kuma DJ YB Record. Ina mai roƙon ku da ku je ku danna min subscribe, ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku. Idan ma kana cikin kallon wannan bidiyon ne har ka ga bai nuna maka ba, ina mai roƙon ka da ka je description na wannan bidiyon ne za ka ga link na wannan channel na domin ka je ka min subscribe. Na gode. Sannan kuma kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokanai su amfana. Ku yi mana like, ku yi sharing. Na gode. Bari mu je kamar yadda kuka sani. Da kun sani da MTN suna amfani da code nasu. Wannan code din ne kamar yadda kuke gani *556 idan za ka duba balance naka kamar yadda kuke gani. So yanzu da zan kira wannan code din zai nuna min cewa wrong code. Bari ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ne ya nuna mini yellow, our codes have changed for suka nuna mini number 1 for data plan. Idan kana checking da ka duba check datan ka ne, za ka danna *312 hash shine idan za ka yi checking na balance. Idan kuma za ka sa kati ne gashi nan za ka danna *311 hash. *311 hash gashi nan. Sannan kuma idan naka yi borrow na item ne kamar lokacin tun kwanakin baya suka canja wannan code ne, *303 hash gashi nan. Sannan kuma idan data balance naka da ka duba gashi nan *323 hash shine na checking data balance. So wannan da kuke gani kamar da kuke gani wayannan suna amfani ba wai a iya MTN bane. Duk kalar layin da kake da shi in dai ka yi amfani da wannan code din to zai maka. Wannan shine code da za ku yi amfani da su. Sannan bari mu yi next kuma mu ga sauran ko wayansu code din. Sorry na ɗan jima ina muku bayani anan ya yi cancel. Kamar yadda kuke gani gashi nan na riga na mana bayanin wannan wurin din. So yanzu bari in yi next. Ina next kamar yadda kuke gani gashi nan idan za ka yi checking na balance naka a MTN yanzu za ka danna *310 hash. *310 hash shine na checking balance. Idan kuma za ka yi share wa mutum data ko airtime kamar yadda da idan kana da kati kana so za ka ɗan ma mutum ko datan ka kana amfani da gefen share and sell naka. So yanzu gashi nan yanzu da suka mai da shi data share *321 hash *321 hash for other network verse *305 hash domin kuma ka yi linkin na link naka da network nasu na MTN. Idan kana so ka yi linkin na MTN naka ne *99996 hash shine. Kamar yadda kuke gani dai wannan sune new code na MTN. To wannan code din kuma suna amfani ba iya MTN kaɗai ba. Duk kalar network da kake amfani da shi a wannan Najeriya namu in dai ka yi amfani da wannan code din kai tsaye kawai zai maka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Bari in je nuna mana kai tsaye YouTube channel na da na buɗe sabo wanda za ku je. Ina roƙon ku da ku je ku min subscribing. Na ga mutane da dama suna subscribing na wani channel. So wancan channel ɗin ba nawa bane, ga nan channel na ana kamar da kuke gani DJ YB Record. DJ YB Record. Kai tsaye kuna searching. To ba wannan da ya nuna mana DJ YB a farkon nan shine nawa, ba shi bane nawa. Kawai in ka taho za ka gani a ƙasa ga wani nan DJ YB Record. In dai ka shigo shi ma kana shigowa daga ƙasa zai nuna muku ga wannan channel da yanzu na ɗora muku wannan bidiyon akai ana.
Arewa Tech Tube, a ƙasan shi ga DJ Umar Wabi TV, sai ku danna min subscribe, ku danna alamar ƙara. In dai kana cikin Arewa Tech Tube ne kan da kake gani, gashi da ƙasa zai zo maka wannan channel ɗin guda biyu. Kawai sai ka min subscribe, na sa please subscribe, sai ku min subscribing DJ Wabi Record da kuma DJ Umar Wabi TV. Na gode da kasance da kasance da ni a wannan tasha mai albarka wato Arewa Tech Tube. Godiya nake, ku huta lafiya. Ni ne na kwara kullum DJ Umar Wabi, CEO Arewa Tech Tube, CEO DJ Wabi Record, sannan kuma DJ Umar Wabi da kanshi. Na gode.